Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. A gurguje ango da amarya ga so a zaune a wannan rana mai girma inda muke ta gabatar da mawaka fasihai suka zo domin gabatar da wannan hidima tare da su. Amma nan gaba kaɗan insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gayyaci hamshakin mawaƙin nan matashi fasihi wato Aliyu Isa Nata. Soyayya ita ce ta zama suna sama. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya ta ce da na kansu soyayya ita ce ta zama sunar aure. Cikin aure suke ba ni na faɗa ba annabi ne ya faɗa kuma na rike aure da kai mana dare da mamu da haka littafin yake jar ko kwarto zo ka ji yadda hadisin nan yake kuma rage ba an sunnatu falai zamin na in ji manzo na sani zuwa kwarakar budarka alaci kafin yin sani da duk kai kau kana a gidanka iyali ke wadata ka aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama sinar aure ke sawa kan gara mamme ya koma mai kiba sawa kan ga sanne ya zama mai kwarin gaba aure ke sawa kan ga mata da yi wa mazaje san kofa darajar aure ta sa kowa yayi zai da kamar ta ba a kan nishin kuda a gado yake gubro na saman tsinke aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya bana da tsayin aji yake sa mace ta rangada haka don birge miji shi ne ke sa darajar mu ta ɗaukaka har ga ubangiji aure suna ta annabi ne darajarsa aji ya kasa duk wata ɗaukaka da karama ta tare cikin aure.